Hassada guba kuma muguwar cuta, babu inda za ta kai ka sai ga mahalaka. Yi ƙoƙari ka girbi hassada a zuciyarka, shuka alkhairi a ranka, ka soma kowa abin da kake soma kanka, domin imaninka ba zai cika ba har sai ka soma ɗan uwanka abin da kake soma kanka. Ka sani muna cikin wata mai albarka, watan tuba, watan gafara, watan rahma da jin kai. Yi amfani da wannan dama ka lullube zuciyarka da tsoron Allah, ka tsarkake ta da yawan addu'a. Yi sulhu da waɗanda suka yi maka laifi, kada ka riƙe baƙin ciki a ranka, domin arzikin wani ba zai ragi naka ba, lafiyar wani ba zai cuce ka ba. Ka rayu da kowa da kyakkyawar aniya. Albishir gare ka, inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atwaba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba, jaza'an min rabbika ata'an hisaba.